amfani da shi kuma ka samu ɗan kuɗaɗenka ta hanyar yin mining. Kamar yadda kuke gani nan gashi nan wanda aka bubbuɗe shi in kai launching ɗinsa. Dama za ka bar data ka a buɗe. Na manta ban bar data a buɗe ta ba. In ka buɗe ta kana zuwa aka tura maka link kai launching ɗinsa zai buɗe maka sai ka shiga. In ka shiga za ka ga yadda ake yin sa. Wannan Aqua Protocol yana ɗaya daga cikin asset wanda ake sa ran zai iya zama babban project wanda za a samu kuɗi sosai sosai. So ba kowa ya iya shi ba. Shi ne yanzu nake koya muku don ku iya shi kuma ku iya samun ribar da ake so kamar yadda kowa yake so. Da yake yanzu na buɗe data ta sai sa loading bai buɗe ba. Na ga shi yana tafiya zai buɗe yanzu. Aqua Project yana da tsari 4 wanda in ka iya daddanna guraren su zai su taimaka maka ka iya tara mining ɗinka da yawa. Da yake shi claiming ake duk bayan awa 8 zai taimaka maka duk bayan awa 8 in ka dawo za ka ga ya tara maka sai kai claiming sai ka ci gaba yi. Akwai gurin activities da ake bada assignment in ka yi shi ma zai taimaka maka ka samu ƙarin coins. Kamar yadda kuka gani ya buɗe ni ina da 88 saboda na carry out ɗin na yi waɗannan assignment ɗin da suka bayar. Ina da 100 gleam ga kuma point ɗina yana tafiya saura minti awa 7 da minti 4. So nan za ka ga an sa home ga guest ga rating ga friends ga G. Wannan alamar G ita ce gleam. Wannan kuma kamar yanzu network ne ɗan motsa ya fito da ni bari in koma domin nuna muku yadda abin yake kuma ku ci ribar sa. Kar a manta ayi subscribing domin mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan abubuwa na alkhairi. Nan za ku ga home kana shiga ga guest nan. In ka shiga shi ma abin da yake ciki za ka gani sunan waɗannan abubuwan duk wanda ka taɓa za ka je kai ka zuwa X ko kuma kai ka Telegram ka joinin group. Duk lokacin da ka joinin za ka samu 5,000. In ka yi gaba ɗayansu za ka samu 1,500,000. Amma abin saboda yana da yawa sai da ka dinga yi a hankali a hankali. Ga rating shine adadin mutanen da suke yin wannan abun da kuma wanda suka fi kowa yi. Za ka gan shi har zuwa ƙasa har zuwa kanka a cikin jerin mutanen da kake da shi. Nan gurin friends wuri ne da ake nemo referral. In ka ba wa mutum referral zai joinin ɗinka. Network ne ke motsi sai sa yake dawo ni gashi na dawo. Da yake an yi ruwa yau sai ya sa network ɗin yake motsi. To wajen wannan friends ɗin guri ne wanda yake da ake in ka ba da referral ɗinka za ka ga referral adadin waɗanda ka yi referring da kuma kuɗin da za ka samu ga kuma point ɗin da ka samu. Wannan kuma assignment ne da in kai claiming ɗinsu za ka samu. Ga kuma G ɗinka gleam shine in ka danna zai baka point da yawa kowanne 50-50. In ka taɓa su ne na riga na taɓa kowanne join Telegram join Twitter duk in kai za ka same su. So mutum ya daure ya yi domin a samu wannan alkhairin da shi.